أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم واستنى بسنته إلى يوم الدين. gama a cikin sabon shiri ko kuma wani sabon wato ainihin shiri na ga shawara da yake zuwa muku daga nan Africa TV3. yan uwa masu sauraro a faɗin duniya ga baki ɗaya, yau ma kamar kullum wannan shiri zai ci gaba, shine shiri na ga shawara. Yau shawaran mu idan ba mu manta ba a baya mun ba da shawara zuwa ga musulmai ga baki ɗaya wajen a yi shawara a cikin al'amura ga baki ɗaya, sannan mun ba da shawara akan haɗin kai, sannan mun zo mun ba da shawara zuwa ga shugabanni, sannan ga shawara zuwa ga wato ainihin mabiya. To insha Allah yau kuma za mu karkata shawara ne zuwa ga wato ainihin iyaye waɗanda su Allah tabaraka wata'ala ya ba su shugabanci a cikin wato ainihin gidajensu. Lallai duk wanda Allah tabaraka wata'ala ya ba shi dama ya yi aure to na daga cikin wata daraja da kuma wani canji ko kuma wani yanayi wanda ya shiga sabo a rayuwa wanda bai sani ba. Don haka saboda haka shi ma kansa wannan ɗin ai babi ne na shugabanci, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowa shugaba ne kuma kowa za a tambaye shi akan shugabancinsa. To lalle Allah tabaraka wa ta'ala ya tsara mana wannan tsari na shugabanci na gida domin ya jarrabi wanda yake shine mai gida. Allah tabaraka wa ta'ala zai jarrabe ka, za a bata maka rai, za a yi maka abin da ba daidai ba, abin da shi kake so wata ran ba shi za a yi ba, abin da baka so wata ran shi za a yi. To waɗannan al'amura dukkan su jarrabawa ne daga gurin Allah tabaraka wa ta'ala, don Allah tabaraka wa ta'ala ya gani yaya za mu yi. Idan muka duba zamantakewar mu na aure a yau, za mu ga magidanta da dama su suke haddasa abubuwan da suke kawowa rashin zaman lafiya a cikin gidajensu. Wasu magidantan su suke kawowa tawaye inci da suke yi wa matansu, shi ke kawowa wato ainihin mata su bijire, tun mace bata iya faɗan bakar magana ba har ta zo ta koya, tun mace ta zama tana da kunya har ta zo ta zama bata da kunya. Duk wannan ba don wani abu saboda tawaye haƙƙi da wato ainihin danniya da ake yi wanda addinin musulunci bai karantar da wannan ba. Addinin musulunci ya bada haƙoƙi wanda ya kamata miji ya ba matarsa, hakanan kuma ya bada haƙoƙi wanda ya kamata mace ta ba mijinta. Amma sai kaga su maza wanda su muke magana a kansu, shawarar da ake bayarwa ta ga shawara tana bayani ne akan su maza waɗanda suke magidanta. A matsayinka na mai gida ya kamata ka lura da wasu abubuwa guda biyu. Abu na farko, cewa ita rayuwar da kake yi da iyalanka da 'ya'yanka rayuwa ce wacce take tamkar ibada, kuma in ce ibada ce wannan rayuwar da kake da iyalanka, rayuwar da kake da 'ya'yanka, wannan ibada ce wanda wannan ibada ba ta buƙatan wato ainihin ka yi ta da san ranka. Kana buƙatan ne ka koma ka ga yaya Allah tabaraka wa ta'ala ya karantar yadda za a yi wannan ibadan, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da yadda za a yi wannan ibadan. Kamar yadda ka sani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi magana ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Yanzu idan mutum ya zo ya yi sallah ba akan irin tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya yi sallan asubahi da azhar, sannan ya yi azhar da la'asar a matsayin sallar la'asar, kana ganin wannan sallarsa za ta karɓu? Ko kuma a ce mutumin da ya zo ya yi sallah wato ainihin ya mai da sallar azhar nake nufi lokacin la'asar, ya zama cewa babu sallar la'asar kawai ita azhar ce yake ta a lokacin la'asar, kaga a rana shi zai samu sallar su hudu kenan, wannan salloli hudu zai dinga yi a rana ba biyar ba, kamar yadda manzo Allah kuma ya karantar akan salloli biyar ne. To tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sallar azhar da raka'a hudu ce. Idan mutum ya zo ya raka'a biyar, kana ganin sallarsa za ta karbu? To wannan ibada ce, karbe ta daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka zama da kuma zamantakewa da iyali, kai mai gida kasancewa abu ne mai girma a kanka, tunda mai ahalari ma sai da ya faɗa maka cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukmallahi fihi. Kada mutum ya kasance bai halatta a ga baligi ya aikata wani aiki ba har sai ya san hukuncin Allah tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aikin. Amma da yawa daga cikin mu ba a san haƙoƙin aure ba, ba a yi tunani akan abin da wato ainihin abin da Allah ya wajabta a cikin al'amarin aure ba. Menene Allah ya haramta, menene ake so ka yi, menene ba a so ka yi, wace mu'amala ya kamata ka yi da ita. Duk waɗannan abubuwan mutane sun manta idan atifa da son abin da kake so kawai ya zo, sai a ce aje a yi aure, aje a yi aure, ba tare da mutum ya karanci wani abu na dangane da abin da ya shafi auren ba. Wannan kuskure ne babba da ya kamata al'umma su lura da shi. Amma idan ba haka ba, yaya zan yi ni in yi aure
sannan kuma ban san haƙoƙin da ya kamata in ba wa matar ba. To in ma baka sani ba me yasa ba za ka sani ba? Abu na biyu da ya kamata duk wani magidanci ya sani shine shi magidanci ana buƙatan ya san cewa idan ka ba wa matarka ko 'ya'yanka haƙƙinsu ba wai a su ka bawa ba, ka sauke nauyin da Allah tabaraka wata'ala ne ya ɗaura maka. Don haka ma ka daina ma cewa wai kai ka rena matarka ko ka rena 'ya'yanka, don haka ai ita tun da wance ce ni ba zan yi kaza ba. To ba za ka yi kaza ba da ita kake ba, don ba ita tace ka yi mata ba, Allah ne ya ce ka yi mata. Idan ka aikata wannan wato ainihin abin da haƙƙin nata ka sauke ka bata, to lalle ka san cewa Allah tabaraka wata'ala kai wa da'a, kuma shi Allah tabaraka wata'ala shine wanda zai wato ainihin kama ka da laifi idan baka bata wannan haƙƙin ba, kuma shine wanda zai baka sakamako idan ka bata wannan haƙƙin. Don haka magidanta, shawara gare mu mu zauna da iyalanmu lafiya. Abubuwa guda uku su suke kawowa damuwa a cikin zamantakewa da iyali. Abu na farko, mai gida ya zamanto kullum yana cikin zargin iyalinsa. Idan dai har ka zamanto cewa kullum ka sa zargi a cikin ranka, to dole za ku dinga samun matsala da ita akai-akai ba don wani abu ba. Abu na biyu, mai gida ya zamanto cewa wai ba zai ɗauki girman cewa shine babba, ba za a saba masa yayi haƙuri ba. Ya ɗan uwa musulmi, Allah ma tabaraka wa ta'ala akan masa laifi, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya haƙura, kuma kai ma dai kayi wa Allah laifin kuma Allah ya haƙura. Tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana duk wanda ya masa laifi ya tuba, Allah tabaraka wa ta'ala zai karɓi tubansa idan ya cika wa'annan sharaɗai da aka ambata na tuba. To amma wai kai a yi maka laifi, a yarda an maka laifi, a baka haƙuri, kuma ka nuna kai ba za ka haƙura ba. Wannan ba ƙaramar damuwa ba ce ba a tattare da wasu maza. Kawai shi yanzu yana ji da wani izzin nafsi cewa shi wani babba ne fa, ba yadda za a keta wata dokarsa. Kai dokarka ba ta Allah ba, domin mai yiwuwa ma ka ɗauko wata doka ce ta ra'ayinka, in an taɓa ka ce kai comrade ne, don haka kai dokarka ba ta taɓuwa. To wace doka ce ba ta taɓuwa? Kai da ka taɓa dokar Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce idan ka nemi tuba zai yafe maka. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-taubatu tajubbu ma qablaha, tuba tana rushe duk abin da aka yi laifi a bayanta. In dai mutum ya yi laifi, duk laifin da yawa Allah tabaraka wa ta'ala idan ya tuba, Allah tabaraka wa ta'ala yana goge wannan laifin ne. To amma kai kuma ka zamanto cewa an yi maka laifi, an nuna maka cewa an yi laifi, ya kamata a ce ka yi haƙuri, ka danna zuciyarka, ka nuna cewa wannan laifin ba komai bane ba, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Lalle su ma suna da haƙƙi akan mazajensu kamar yadda suke ma mazajen suke da haƙƙi akan matekun nasu bil ma'ruf, amma duk wannan bil ma'ruf ne akan abin da ya daidai da shari'ar Allah tabaraka wa ta'ala. To don haka kada wani ya kuskura ya tozarta matarsa, ko ya ci mata mutunci, ko ya wato ainihin bayyana sirrinta a gurin wasu mutane. Za ka samu maza da yawa, za ka zo ka ji mutum yana baka labarin matarsa, aini wallahi wance ta min kaza ta min kaza ta min kaza. Akwai matsaloli wanda kai da ita ne za ku zauna ku gyara. Shugabancin ne kawai aka rasa. Da a ce kai ne a matsayinka na shugaba, ba za ma ka bari abin ya je wani guri ba. Tunda galiban idan ka irga laifin da ake yi a zamantakewa na aure, kai ake wa kashi 80 cikin 100, kashi 20 ne kai kake mata, idan ba dai mutum ya take mata hakkinta gabaki ɗaya ba. Don a zamantakewa kai ne za a zo a ce ba a maka abinci ba, kai ne ba a zuba maka ruwan wanka ba, kai ne ba a yi maka kaza ba, kai ne ba a yi maka kaza ba. Ita ma tana da wannan dama a matsayinka na wanda kake bata wannan, kake so ku zauna lafiya da ita. Saboda haka kai ma wata ran sai ka ɗebi ruwan wanka ka kai mata, wata ran kai za ka tafasa mata ruwan ma. Duk wannan aikin da kake gani shugabanci ne wanda zai sa ɗan adam kyautatawa, da zai sa ɗan adam ya zo jikinka, zai sa ɗan adam ya ƙaunace ka, zai sa ɗan adam ba zai yi nisa daga gare ka ba. Kuma shi yafiya na daga cikin abubuwan da idan mutum yana yin su, Allah tabaraka wa ta'ala zai sa ba za ka samu sabani a cikin gidan zamantakewa na aure ba. Amma kaga mutum yana ta kumfin baki malam, ana magana da shi, jama'a suna bashi hakuri, an hada shi da alwalinsa ya ce bai hakura ba, an hada shi da wakilinsa ya ce bai hakura ba, an hada shi da alwalin matar ya ce bai hakura ba, an hada shi da limamin anguwarsu ya ce bai hakura ba, an hada shi da mai anguwa ya ce, an hada da sarkin gari ya ce shi ba zai yafe ba. Karkari bayan ya zubar wa wa'ancin manyan mutane ga baki ɗaya darajar su, sannan kuma daga baya shi da kansa zai zo ya haƙura daga wannan abin, bayan waɗancan mutanen da suke ganin cewa suna da mutunci a wajenka, ka zo ka mai da su ba su da mutunci, kuma daga baya ka zo ka yi haƙuri. Don haka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da mu as-sabru inda sadmatul ula, haƙuri a karan farko ake yin sa. Ko sabani kuka samu da mutum, wani abu ya faru,
kafin ka ɗauki mataki a kansa ya kamata a ce ka yi haƙuri, ba sai ka tattafke shi da mari sannan kuma a zo ana cewa wani ka yi haƙuri kana cewa ba komai ai jarraba ce ta ubangiji ya Allah tabaraka wa ta'ala ya samu ci jarraba. To kai baka ci jarraba ba, bayan ka tattafke shi ka mammare shi ka ɗauki fansa sannan kuma yanzu an zo an ce ka yi haƙuri, duk da haka ka ce ka yi haƙuri kuma kana neman lada a gurin Allah tabaraka wa ta'ala, to ba za ka samu wannan ladan ba. Abin da ya kamace ka shine as-sabru inda sadmatul ula, haƙuri a karan farko ake yin sa. Masu gidaje, shawara ta gare ku shine ya zamanto cewa a kullum muna tunanin yadda za mu yi shawarwari a tsakaninmu, mu dinga tunanin yadda za mu zauna lafiya da matayenmu, mu dinga tunanin yadda za mu zauna lafiya da iyalanmu. Kada mu kuskura mu bar wata kofa ta shedan, wanda shedan zai kawo hanyar da zai wargaje wannan zaman da ake. Ai an sha faɗa cewa ana karantar da mu hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shedan idan ya waye gari kullum yana aika sojojinsa domin su je su kawo masa sakamako na sabo da suka yi da suka saka muminai suka yi. Wani ya zo ya ce ai ina tare da wani ban gushe tare da shi ba har sai da na sa shi ya sha giya, ya ce kai iya kokarinka har sai da na yi kaza, su dinga ambatan laifuffuka da dama. Sannan wani ya zo ya ce ai ban gushe ba ina tare da wani da shi da matarsa ban bar su ba har sai da na tabbata cewa ya dauki takarda ya rubuta mata cewa ya sake ta. Shedan sai ya ɗauko hularsa ya ɗauko kambunsa ya ɗaura akan wannan mutumin ya ce to wannan shine ya yi aiki mai nagarta a wannan rana akan tafarkin shedan. To kaga kenan ashe shi shedan abin da yake gaba da shi ya fi gaba da zamantakewa na aure fiye da yadda yake gaba da rashin shan giya, ya fi gaba da zamantakewa na aure fiye da yadda yake gaba da rashin yin zina. To saboda haka idan muka lura mu muka gane, Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwa, lalle shaydan abokin gaban ku ne kuma ku dauke shi abokin gaba. Idan masu gida suka yi hakuri suka danne zukatansu su dinga ganin abubuwa suka dinga ganin kamar ba su gani ba, amma ya zamanto cewa duk wani abu da ka sani komin kaɗan ɗinsa ya zamanto cewa kai abun magana ne a gurinka. Idan an yi kaza kai ma dai magana ne, in an yi kaza kai ma dai magana ne. Kullum duk abin da ka je ka ɗebo a waje a nan gida zaka zo ka karar da shi, a nan zaka zo a nan gida dai zaka zo kawai ka huce, nan ne wajen huce fushinka, maimakon ya zama nan ne wajen ɗaukan farin cikin ka kai kuma ka kallaba abin ka juya shi ka mai da shi nan ne wajen tashin hankali, nan ne wajen inda zaka zo ka juya fushinka da damuwarka. To saboda haka mata suna haƙuri da mu, mu ma muna haƙuri da su, amma fa a matsayin ka na shugaba kai ne zaka bada ruhi na zaman lafiya a gidanka, kai ne zaka bada ruhi na kwanciyar hankali a gidanka, kai ne zaka bada ruhi na biyayya a gidanka, kai ne zaka bada ruhi na ilimi a gidanka, kai ne zaka bada ruhi na jin daɗi a gidanka. Idan ka ɗauki gidanka gidan kunci ne to kai shugaban gida kai ne zaka mai da shi gida ya koma gidan kunci. Idan ka ɗauki gidanka gidan soyayya ne, gidan ƙauna, gidan zaman lafiya, gidan fahimtar juna, to a lallai kai mai gida kai ne kake da damar da zaka mai da gida ya koma wannan. Idan aka samu sabanin haka to mai gida ya zamanto cewa ba zai iya wannan juriyar ba, ba zai iya danne zuciyarsa ba zai iya haƙuri ba, ba zai iya mu'amala da allin tausayawa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa babu wani abu wanda za a sa tausasawa da bi a hankali a ciki face sai ya kyawata wannan abin. Haka nan zamantakewa na aure sai an kyawata shi. Babu kuma wani abu da za a sa tursasawa da yi da ƙarfi a cikinsa face sai ya ɓata shi. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya albarkaci gidajenmu na aure, ya sa albarka a cikin zuriyoyinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.